shi yasa duk mutumin da ya dauki girman kai ma kansa to ya dauki halaka ma kansa. Tsari ne na Allah, akwai masu shi akwai marasa shi, akwai masu shi akwai marasa shi, akwai masu ƙarfi akwai marasa ƙarfi, akwai masu lafiya akwai marasa lafiya. To kar ya zama don mutum bayi da shi ya sa ka walakanta shi, kai kuma kar don kana da shi girman kai ya shige ka. Ka san wani ko falonsa aka shiga, idan kaskantaccen mutum ne a gunsa kamar mai gadi bai isa ya zauna akan kujera ba, in direban sai shigo bai isa ya zauna akan kujera ba, sai abokansa masu martaba irin nashi. Me yasa aka hana wannan direban zama akan kujera? Don kawai bayi da abin duniya. Allahu akbar. Don kawai bayi da abin duniya. Dalilin da yasa bai zauna akan kujeran ba don bayi da abin duniya. Idan makwabcinsa zai shigo wadda bayi da karfi bai isa ya zauna akan kujera ba, sai dai ya zauna a ƙasa. Idan abokinsa ya zo sai ya zauna akan kujera. Shi makwabcin me yasa ya zauna a ƙasa? Don bayi da shi. To shi ya ga alkur'ani yayi ya zama talaka? Allah ne kawai ya hukunta haka. Allah ne ya hukunta haka. Kar ku dinga walakanta mutane don ba su da shi. Kai kuma kar ka zan mai girman kai don kana da shi. Ka dubi yadda mutanen mu suke mu'amala da talakawa. Wani zai ɗauki 'yar aiki a gidansa ya je ya ajiye ta. Yadda muke maganan nan, to akwai wata an ɗauke ta aiki, za ta fara aiki a cikin gidan alhaji tun karfe 8 na safe har karfe 6. Amma haka ba zai hana hajiye ta zage ta ba, ba zai hana 'ya'yan hajiye su zage ta ba. Ƙarshe in wata ya ƙare kuma ba za a biya ta ba, kuma ita bata isa ta je ta tambaya ta ce a biya ta ba. Inda Allah ya ga dama, yalla bai da mahaifiyarka ce take wannan wanke-wanken, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Ruwa ne zai zuba a tsakar gida, hajiyan za ta kwala mata kira tana zakinta, ba na ce a daina zubar mun da ruwa a nan ba. Hajiye, inda Allah ya ga dama da ke ce kike wannan wanke-wanke da shara. Karka yadda don Ubangiji ya fifita ka ya zama sanadiyar kai kuma ka walakanta. Tsari ne na Allah, tsari ne na Allah. Sannan kamar yadda muke karantawa, mu tuna cewa girman kan nan shi ya halakar da al'ummomi da yawa, saboda kallon waɗanda suke mu'amala da su ba kowa bane. Saboda kallon wadda suke da shi din, waɗanda suke mu'amala da su ba kowa bane.